أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina makuwa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu albarkar wannan rana ta Juma'a, amin. A karan farko a kamfanin Bakori TV zai saka competition, amma mu competition din namu kun san akan menene? Akan karatun alkur'ani ne. Muna son mutum ko mace ko namiji ko babba ko yaro, muna so yayi kira'ar alkur'ani duk ta inda ya iya ta minti 2 amma babu kuskure. Idan kai wannan kira'a ta minti 2 babu kuskure, ko idan kika yi wannan kira'a har zuwa minti 2 babu kuskure, za mu zauna, za mu tantance. Za ku yi tagin din Lawan Ahmad, za ku yi tagin din Nura Mustapha Waye. Za mu zauna, za mu tantance tun daga na 1 har zuwa na 10, kuma duk wanda ya na 1 zuwa na 5 akwai kyautarsa gwaggwaba da za a bashi. Sannan wanda ya daga na 5 zuwa na ainihin 10 shi ma akwai kyauta gwaggwaba wacce za a bashi. Ba ma so mu faɗi kyaututtukan, amma dai insha Allahu kyaututtukan za su gamsar da mutane, wanda muna so a karanta a yi ƙira'a ta tsawon minti 2 a duk inda mutum ya iya. Ya yi ƙira'a ta minti 2, sannan ya tura a Instagram, ya yi tagin a Lawan Ahmad, sannan ya yi tagin ɗin Nura Mustapha Waye. Za mu zauna, za mu tantance tun daga mutum na 1 har zuwa na 10. Duk wanda suka yi ci wannan gasa insha Allahu za mu sa ranar kuma da za mu kira su, za mu ba su kyaututtukan su. Allah Ubangiji ya bawa mai rabo sa'a. Sadaqallahu lazim.